To fa, mai sauraro kamar yadda cakwakiya ya sake yake barkewa a cikin shirin fim nan na labari na. Duba da yadda 'yan kallo suke ɗauka kamar abun ya kusa zuwa ƙarshe, sai gashi kuma an sake barkewa da wani abubuwan da abun ya yi matukan ba ma 'yan kallon mamaki, kamar yadda dai suke kan kara jinjina ma wannan fitaccen darakta. To mai sauraro abun da ya ban mamakin a cikin wannan shirin fim nan na labari na, duba da yayin da a gaskiya ana ga mai nasara yanzu zai kara aure kuma hutu ya zo tsakaninsa shi da amaryar tasa wacce dai auro a yanzu haka, sai kuma daga bisani a gaskiya dai ga wani abun ya sake fitowa. Duba da yadda kawar Maryam ta baro Kano ta koma Abuja gurin Maryam domin faɗa mata gaskiya a game da wannan amaryar da ta nema bawa mijin nata mai nasara, kamar yadda dai Maryam ta yaba da halin amaryar tata. To duba da yadda a gaskiya akwai wani sabon cakwakiya, amma dai masu sauraro kafin dai mu sake muku wannan gundarin rahotannin, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah za mu so da ku saya da ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa. Sai dai kuma masu sauraro kamar yadda kawar Maryam na take kan ba ma Maryam shawari da cewa Maryam duk a cikin su ta rasa wanda za su zaɓa da ya auri mijin nata, sai kuma ta ɗauka ta kai wani gari tukunna ta je ta samu wata wadda haɗuwar makaranta kawai har ta yarda da ita, a yayin da kuma Maryam take ci gaba da nuni da cewa gaskiya in dai wannan shawaran ta kama to maza ta fita ta bata guri. Duba da yadda Maryam take kan ci gaba da bayyana kalan nata ra'ayin a cikin fushi, duba da take kan ci gaba da nuni da cewa dan haka ita ta amince. To a yayin da dai gaskiya dai kawai ta fita, duk da cewa dai ta turo masa wasu hotunoni a cikin WhatsApp nata, abun ya yi matukan girgiza Maryam. A daga nan kuma hankalinta ya tashi, duba da yadda kuma mai nasara shi ma daga nan hankalin shi ya tashi, a yayin da yake kan ci gaba da tambayan Maryam menene ya faru. To daga nan kuma Maryam ta nemi ta ɓoye, to tun daga nan fa mai nasara shi ma ya nuna cewa kawai ta bashi ya gani. To mai sauraro daga nan dai gaskiya dai shirye-shiryen ya dakata. To duba da yadda dai wannan fitaccen jarumta yake kan ci gaba da kuma da bada hakuri da cewa dakace shi sati mai zuwa in Allah dai ci gaba da kuma haskaka muku daga yadda aka saya. To mai sauraro a gaskiya dai bayani wannan shirin fim na labari na, shirin fim ne wanda yake dauke da wasu abubuwa wanda suke matukan kayatar da 'yan kallo gaba ɗaya. Duba da yadda a gaskiya ana ɗaukan fina-finai da dama a masarautar Kano, amma gaskiya wannan shirin fim na labari na ya bambanta da kowane shirin fim, duba da yadda daraktan ne yake sa sansan ilimi a ciki.